ji ka ganin ta ko an daka a tuni an hu kusan sati hu yanzu ga shi nan ina in kan ma bi an yi kusa samun nasara na ta kai ga mutum shirin kai Allah da shi ba mu sa aiki gashi dole sai mai hankuri kai Audu na'am Audu faru to ka diba nan wurin wallahi na ji riga ta kwali wani karfe wurin bai na ga kamar kari zuwa gani audu faruku ina ganin wallahi Audu wallahi alhamdulillah kai diba mana ne a jami'in kai you guys don't sound like you need a jackpot Stop, Hava. you're going to be millionaire ba kuma ko realization amma gun ai ba dutse bane ko dutse ne dutse ne kamar na kwali wani karfe shine to kakka faɗi wannan abu audu you just get excited hyper excited Allah na tuba ai mai rabon ganin ba shi ka ganin ta ko an daka Allah da san ba na ai kai dai mu tai in ka ga tura ta kai ba Audu dibo nan dibo ne na cikin gani faruku la ilaha alhamdulillah wallahi shi ne wallahi Allah sarki ka dibo alhamdulillah ka gani ko ka gani diba kai kuna tono saura diba gani sa tono debo gani alhamdulillah kawo ka gani ga wani wallahi an dace alhamdulillah uwa mutun nan baki so yanzu ka wallahi mun sha kwana alhamdulillah Allah mun gode ma tambaye shi zai boss amma mu na mu da ba ta ba okay Wow, Sa'audu sun samu abin. Daga ƙarshe su ne 'yan ƙwadagon su suke abubuwan to Allah ya kama ku. daga lungun nan next thing ne da sunan shi